من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haduwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na An-Nur dake wuce tu a nan garin Abuja, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, zamu ci gaba da tafsirin Qur'ani kamar yadda aka saba. Yau da ikon Allah zamu tashi akan darasi na 11 a watan Ramadan, hijira shekara ta 1444. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana baiwa da karanta Qur'ani daidai, da fassara Qur'ani daidai, da kuma aiki da abin da Qur'ani yake karantar da mu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi rahama da gafara da yafiya zuwa ga iyayenmu da malamanmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya aljanna ta zama makomarsu gaba ɗaya. ‘Yan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya, da abokananmu, da aminanmu, da ‘ya’yanmu, da yayunmu, da dukkan ‘yan uwa, Allah ta’ala ya gafarta musu. Muna roƙon Allah ta’ala ya rayar da mu a kan addinin Musulunci, ya ɗauki rayuwarmu a kan imani. Muna kuma roƙon Allah ta’ala ‘yan uwanmu da ba su da lafiya a ko’ina suke, Allah ta’ala ya ba su lafiya. Ibadu da muke a wannan wata mai albarka, muna roƙon Allah ta’ala ya amsa mana. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta’ala ya sa mu daga cikin masu cin riba na wannan wata na Ramadana wanda yake mai albarka. Dukkan wani alkhairi da ke wannan wata, muna roƙon Allah ta'ala ya mana baiwa da gamuwa da shi. Dukkan wata jarrabawa marar daɗi da ke ciki, ni da ku Allah ta'ala ya kare mu gaba ɗaya. Muna cikin suratu Ali Imran, sura ta uku daga cikin jerin gwanon surorin Qur'ani daga sama insha Allahu ta'ala. Za mu tashi aya ta nawa a karatu? Zai zama aya ta 95. Gabanin nan akwai tambayoyi, sai a kawo ko ƙarin tashoshi ko? To, an samu ƙarin media da ke sa wannan tafsiri, wanda Hajiya Aisha Isyaku Abdullah ta ɗauka daga ina ne? Ok, an samu ƙari a jalungo guda biyu wanda Alhaji Muhammad Murtala Saleh ya ɗauka santurakin Ibbi. Akwai Haske TV jalungo Taraba State daga 5-6 na yamma. Akwai Haske Radio FM jalungo da 5-6 shi ma na yamma. Akwai Hajiya Halima Abubakar Waziri kakaki Zaria ta ɗauki nauyin darasin a Albani TV daga ƙarfe 10 na hantsi zuwa 11. Akwai Alhaji Muhammad Nasir Idris Albani Agege a cikin Kausain TV daga 12 na dare zuwa ƙarfe 1 na dare. Sai kuma akwai Hajiya Aishatu Isyaku Abdullah daga a cikin Pukaku FM 92.3 Nasarawa State daga 6-7 na yamma.
dukkanin su Allah ya biya su da gidan aljanna Allah ta'ala ya ba su ladan da yake ba wanda suka yi sadda sakon addini zuwa ga al'umma sai tambayoyin ko bismillah wannan yace assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh Allah ya kara wa malan lafiya da imani tare da alaramma amin ya hayyu ya qayyum Allah ya jikan iyaye amin ya hayyu ya qayyum malan tambaya na ita ce menene hukuncin pre-wedding pictures Allah ya saka da alkhairi akwai littafi na fatawa baladil haram da aka tara fatawoyin malaman saudiya a shafi na 439 Sheikh Muhammad Ibn Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaybi At-Tamimi rahmatullahi alai yayi magana akan haramcin irin waɗannan bukukuwa da ake a lokacin aure na farko ya bayyana hatsarin pre marriage abubuwa da ake fa a sani cewa lokacin ba ya auren ba na biyu idan kuma aka riga aka yi auren an kulla to fa yanzu iyalinka ne kuma fiyayyen halitta yace duk wanda baya kishin iyalinsa ba zai sheke kanshin aljanna ba ba akan kawai pre-wedding ba hatta irin video da ake yi wanda a zamanin da ya amsa fita wannan wajen shekara 30 ba ma irin jarrabawan da muke ciki a yanzu amma yayi ta tsoratarwa akan daukan video da hotuna ana watsawa cewa wannan yakan bude kofa ta barna mai yawa dake cutar da auren yakan kore albarkan auren yakan kuma cire kunyan ma'aurata sannan kuma yakan gayyaci mutanen banza zuwa ga sanya ido akan iyalanka kula ga wannan a magana mafi inganci na malamai irin waɗannan abuwa da ake ba halal bane kuma mafi hatsari shine ayi hotunan kuma a rika watsawa ko ayi video a rika watsawa akwai tsautsayi da yasa aka nuna min wani video bai wuce sakan 20 ba na wani mutum ya aure yarinya gashi dai da gari haka ta kamala irin ta alaramma riga ta kamala ita ta yi shiga babu da lullubi ta sa doguwar riga amma dai ya bayyana halittar jikinta abun tsoro da yazo tana rawa yana rawa ta bayan ta abun da yake a jikinta ta baya babu dadin gani mutum mai kunya ko auren mace zai yi wahala a satin farko iya wannan da ita a cikin gida bare wannan fa a wurin taro ne aka hadu yana rawa ta bayan ta yana wani abu la ilaha illallah ni dai nayi da na sani da ido na ga wannan jarabawa Allah ta'ala ya yafe mana gaba daya wannan fa a gaban jama'a suke da kawayenta da kuma abokanansa ake wannan ina albarkan aure tayi za a ce wai wannan auren haka ake so ya albarka jama'a mu sani fa shi addinin musulunci babu part time a cikin sa ɗayan biyu ne idan za mu yi full time mu yi idan mutum ba zai yi ba a ce ma dole bane fa a musulunci babu tilas amma ba zai yi a daura aure mu zo mu tara liman da rawaninsa a masallaci ya daura aure yayi khutbatul haja ya sa ayi addu'a yayi addu'a ya karbi sadaki a wahalar da shi a irga kudin nan ina wali ina wakili a gama biki a daura aure na Allah kuma an zo biki sai a bar walima da sunna ta karantar sai kuma a tattare wani event hall sai a ji ayi ta sabon Allah menene dalilin wannan wani mai mutunci zai dauki irin waɗannan hotuna da iyalansa kaddara ma tsautsayi ya sa ka dauka me dalilin fitar da su duniya ta gani ni ina da yaqinin duk wanda Allah ya nufe shi da shari'a ko cikan hankali ya zo masa nan gaba in yayi irin waɗannan hotuna da iyalansa ko video ya sa online in dai iya da rabo wallahi alazim sai ya yi da na sani in kuwa mutum ya zama yayi a shekara 20 ko 30 ya kai 50 bai yi da na sani ba to wannan al'abarinsa sai kuma Allah akwai abun tsoro a ciki sannan fa mu sani addinin musulunci gabaki daya ba ka raba shi da kunya duk yadda kai musulunci ba ka cire kunya ciki ita kunya musulunci ne mu duba da irin kunya na iyayenmu da suka haife mu maza da mata kunya nasu ka zauna da mahaifiyarka a gida mai kunci amma saboda kunya da kula da kai
kana saurayi shekara 15 baka taba gane wani lokaci ne larura yasa bata sallah abu ne ne take yi ba mutumin da yake da wayo da ya gane yaushe mamarsa ta sha azumi ba za ta bari ka gane ba saboda me saboda kunya da tarbiyyar da suka mana ai wallahi bas ci almanan mu ba wallahi wallahi iyayen mu bas ci almanan mu ba a tarbiya abubuwan nan da ake ba daidai bane iyaye mu ji tsoron Allah haihuwa fa amana ce don Allah a daina irin wannan ababe a biki don Allah a daina don Allah mu daina yin su ba su da amfani suna gayyato pushing Allah a cikin society a zo a yi tarawa maza da mata ana biki ana pre-wedding picture ana watsa su namiji iya taba jikin matar da bai aura ba a wannan hali don Allah iyaye mu ji tsoron Allah mu saka ido akan wannan Allah zai tambaye mu addinin mu baya rabuwa da kunya a cikin sa babu yadda za a yi karaba addinin musulunci da kunya manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare ce mana yayi innal haya wal iman qurina jami'an fa idha rufi'a ahaduhuma dhahaba al akhar wannan hadisi iya cikin sahihul jami' as-saghir hadisi na 1959 yace da lalle da imani da kunya haka suke gwame waje daya mu ji maganar nan da imani da kunya suna gwame waje daya ne ba a raba su Hassan da Usaini ne ba ka raba su idan daya daga cikin su aka zare shi a zuciyar mutum to dayan baya zama zai gudu in aka zara kunya a zuciyar mace budurwa to imani ya ba zuciyar ji manzon Allah in saurayi ya zama bayi da kunya to imani ba zai zauna ba imani zai tafi abunsa ishi imani bai zama wurin da babu kunya sannan kunya a wajen musulmi ba ta zama in babu imani duk inda aka zare maka imani kunya ta tafi duk inda aka zara kunya imani tafiya yake baya zama a zuciyar waɗanda suke wannan abin da Allah akwai alamar kunya tare da su in dai wa'azi ba zai musu amfani ba don Allah ƴan mata da samari mun roƙe ku alfarma don Allah a daina don Allah don Allah a daina don Allah muka ce mu ba mu kai a ce mu adam mu ba mun amince ba ku gamsu ba don Allah a daina fushin Allah muke gayyato society auren naku albarkar ne take karewa duba fitintunin aure in a yau za a tambaye masu tara tambayoyi me iya yiwa kashi 70 cikin 100 tambaya anan akan aure ne uba ya walakanta ƴaƴansa uwa ta ci amanar kaza uba ya tozarta matarsa wani yayi kaza duka fa matsalar kenan akan aure dan me dan irin sharrin da muke a biki shi yake wanzar mana da wannan bala'in a cikin auren namu kuma shi uba yana zaune a gida bai damu da wani irin biki za a yi da auren ƴarsa da aka yi ba me yiwa ma an yi rashin sa'a mijin bai karatun addini ba an ba da auren ne dan mutuncin iyayensa irin yadda ake yi kawai daga uba ya zuwa tambaya a danka ne eh a to ai ko mutanen kirki ne sai a bayar ba haka ake ba mafiya yawa anan kowa auren fari albarkan iyayensa ya ci kawai in aka je tambayar ba a bincika in dai iyayenka dattawa ne gidan su wani sai ce to ai babu tambaya ai gidan dattawa ne sai a dauko yarinya mahaddaciyar qur'ani sai a ba wani niga baina baina wannan garin ranar bikin ne kada ya saka ta a zo a daura aura ya zo ya dauki yarinya mahaddaciyar qur'ani ya kaita wajen shedanci ayi picnic ayi mothers night azo ayi kaza da kaza azo a hada maza da mata wai da su dan biki kuma ta haddace qur'ani a mata wannan cin amana da cin mutunci tun a lokacin a fara raba ta da addinin ta da kunyar ta imani kuma silale fita a zuciyar ta jiya na karanta wani hadisi ya amsa tambayoyin da manzo Allah ke cewa ma min abdin yastarihi Allahu ra'iyatan fayamutu yawma yamutu wa huwa ghashul li ra'iyatihi illa harrama Allahu alayhi aljanna wannan hadisi muttafaqun alayhi ne bukhari ya kawo shi muslim ya kawo shi hadisi 142 manzo Allah yace babu wani mutun da zamu bashi kiwo ƴaƴan da ka haifa ko kai shugaba ne ko miji ne ya ci amanan aihuwa face gobe kiyama Allah ya haramta masa aljanna aljanna haramun ne gare shi in dai ya ci amana aljanna haramun ne gare shi mu duba waɗannan al'amura da kyau ba irin tarbiyyar da iyayenmu suka mana ba kenan in dai iyayen da suka haife ka shekarun su na da yawa kamar yadda na faɗa sun kai 80 ko 90 suna raye ko sun koma zuwa ga Allah baka ga irin wannan tarbiyya a wurin su ba
baka gani ba ba ma pre wedding picture ba a rayuwarka in dai mahaifinka ya kai shekara 70 80 90 dan Allah ka taba ganin sa koda mahaifiyarka ba lafiya yazo yana mata matsa a jikinta idonka bai taba gani ba tsakanin shi da ita a gida abinda ka sani yadda ka san wata sirkar sani haka suke zaune in dai kana zaune a wurin wallahi abu zai bata in dai hannunsu zai taba juna sai dai ajiye ta kunna ta dauka wai kada ka gani kuma ba za ka taba gane wai yaushe ne ne a dare suke zama tare da juna ba kai ba za ka sani ba kuma ba za a bari ka gane ba sannan gida ne mai kunci ba irin gida gini da ake na zamani bangaren sa daban nasu daban ba amma ba ka ganewa ba za ka taba gane wace alaka ke tsakani ba haka fa suka tarbiyantar da mu yau ka zo ka dauki wani pre-wedding picture ƴaƴanka su zo su gane su ga video an saka shi online yaro a zo a haife shi nan gabe ya kai shekara 20 ya je islamiyya a masa gori mu ce mun shiga YouTube mun shiga kaza mun yi sacin mun ga kaza din auren mamarka abinda ake ashe babanka haka yake duk wadannan fa haka za a yi kar fa mu dauka wai hankalin da muke ciki muna 25 years 30 years haka zai zauna kana ƙara shekaru hankali na zuwa maka kuma ko kai ustazu ne in ka kalli bayanka ko kai regretting wani abu da kai ko kuma kai dariya ka ce ashe kai ma dai da wawa ne ko ustazu sai yayi wannan yanzu 20 years ko 30 ga koma aran ba haka yake da cikin hankali ba a yadda ganshi a nitsan nan adane ba hakan bane koda ku fa baya saban Allah amma hankalin ba haka yake ba to mu iya ganewa cewa abinda muke documenting na sharri ba alkhairi bane in tsautsayi ma sa kai hoton wannan tsakaninka da ita ne amma ba na public bane in ku kace na public ne to manzo Allah yace shi da youth ba zai sheke kan shin aljanna ba sahabbai suka ce wai yace wanda yake ga iyalansa a cikin wannan hali na sabon Allah ba zai hana ba to kai hazarin ga ba ma su suka yi ba kai kasa suka yi wannan sabon Allah in aka yi rashin sa aka samu iyaye ƴan duniya da su ake zuwa wajen bikin wai a hada maza da mata babansa da mamarsa da babanta da mamarta su zo wurin wasu iyayen wai harawa suke yi kai Allah mun gode da kasa dattawa suka haife mu ya Allah mun gode maka Allah mu ba a mana wannan tarbiyyar ba ba amana ba shi yasa an kaga danka zai sai kace dakata wannan ba gadan gidanku bane mu ba gadan gidajen mu bane kuma muna jin dadi mu ce kai wannan ba gadan gidan ubanka bane ba za ka yi ba yawa alheri muka gada a wurin iyayen mu mu yi kokarin dore iyayen mu akan wannan alkhairi din rayuwar da iyayen mu suka yi duk da karancin karatu babu da na sani a cikin ta sun kwatanta a gurgurdan ilimin da suke da shi wallahi ta'ala a'lam ai mana karar da lokacin a tambaya da wannan yace don Allah malam assalamu alaikum warahmatullah wa alaikum assalamu tullah malam Allah subhanahu wataala ya jiga mahaifanka da rahama amin ya hayyu ya qayyum malam don Allah mu ma malam ayyuma iyayen mu addu'a Allah ya jikan su da rahama ya hada mu aljanna firdausu gaba daya amin ya hayyu amma babin adalci nazo ai bana cewa Allah ya jikan iyayena kadai nakan ce Allah ya jikan iyayen mu da malaman mu da zuriyar mu zuriya ta hada da ƴaƴan mu ta hada da ƴan uwan mu na kusa da abin da ya kama da wannan sai in ce namu idan kana gaba na ka shiga ciki in a radio kake ji ka shiga ciki in a television kake ci addu'a ta ka shiga ciki in online kake sauraro duka ka shiga ciki bana kebance wani mutum yadda na so iyayena ina son naka kuma ina sa ka a cikin addu'a da so da haka addu'ar ban kebe ba amma kuma nakan ce muku a saka wa me ba kura aniya ba a saka mai tafsiri da aniya sani ba kura bane yawa a saka mai tafsiri da aniya in kun je addu'o'in ku bi zaharil gaibi a tuna da iyayen mu da iyalan mu muna roƙon alfarma wannan bana boye muku wanda ya Allah ya saka masa da alheri wanda bai ba kuma Allah ya shirye shi don Allah malam asamin a amsa mun tambaya ta da gaggawa to akarmaka la za a yi da gaggawa don in san halin da azumi na yake ciki to za mu bi umurninka a karbar Allah za a yi da gaga insha Allah malam yau wani abu ne na yi mai tsananin gaske jini ne ya yi ta zuba ta hanci na sosai sai na ta da kai na sama sai na ji jinin yana dan komawa don Allah malam me matsayin azumi na mai kaunarka don Allah Hassan Gobir to Allah da kake roƙo na don shi ina roƙon ya soka ya kaunace ka a cikin
مجموع الفتاوى نا لجنة الدائمة للبحوث العلمية سن أمسى فتاوي أكن زبان جني أمجلدي نغوما تندغ شافي ندى ريبيو دا ستن دا هدو دا بير دا شدا دا باكوي حر دا تاكوس سن أمسى تنبير كأشافي ندى ريبيو دا أربعين دا هدو دا بير دا كوما أربعين دا تاكوس دا تيوى زبان جني كمان أبن داكي تيوى حبو a ka'ida in ba kai ka tsokano shi ba azumin ka bai lalace ba haƙo da ke lalata azumi suka ce shine wanda da mutun da gangan ya tsokano shi in ko wani abu a cikin haƙo din ya koma suka ce bai bata azumi matukar ba da gangan ka mai da shi ba so bisa ga yadda kai bayani ka dan daga kanka ne dan ga samu sauki sai kana jin wani abu kaman yana komawa anan suka ce azumin ka ba zai lalace ba saboda yin haƙo al'amari ne dan adam bai da iko akai iko ne na Allah kuma da suka amsa tambayar sun kafa hujja kaman da ayoyi biyu na Qur'ani na farko da Allah yace la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alayha maktasabat wannan zai zama aya ta karshe kenan a cikin suratul baqara ko ko a ce farkon aya ta 286 kenan Allah ta'ala yace baya dora wa rai sai iya abin da za ta iya wannan jarraba ne Allah ya dora maka da rashin lafiya don haka ba zai kama ka da bacin azumi akan abin da baka da iko ba aya ta na biyu sun kafa hujja da Allah yace ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min harajin wannan wani bangare na aya ta 6 a cikin suratul maida kenan Allah ta'ala yace bai nufin ya sa muku wani kunci a cikin ibadun da ya wajafta muku Allah baya sa kunci a cikin ibadu da waɗannan suka ce ga duk wanda haɓo ya zo masa ba shi ya tsokano ba ko harawa ya zo masa ba shi ya tsokano ba da makamantansu duka waɗannan ababe ba sa lalata azumi abinda ke sa malamai su canja fatawa shine idan mutun da gangan yake yi so duk da cutar da kansa yake kuma mai iya yi wa rage wani abu yake a jikinsa to anan ana shiga halin da hadisi ke tabbatar da bacin azumi musamman ga wanda yake harawa wallahu ta'ala a'lam ina ga tambayoyin ayi hakuri haka sai Allah ya kai mu gobe sai a ci gaba ko bismillah ka karbe su jiya mun tsaya akan aya ta 84 faman iftara ala aya ta 94 a suratul ali imrana aya ta 94 zamu tashi akan ta 95 insha Allah ta'ala wadannan ayoyi duka suna da alaka da juna don haka jiya mun dan yi karamin kwanan jeji ba dai can cikin jeji ba amma dai mun fita bayan gari mutanen yanya da kubo sai kuma na hakuri da gwagwala da musulmi a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi faman ishtara 'ala allahi al-kadhiba min ba'di dhalika fa ulaika humud dhalimun zamu tashi qul sadaqa allah qul sadaqa allah fattabi'u millata ibrahima hanifa wa ma kana minal mushrikin inna awwala مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين قل كتي صدق الله الله يا يغسكيا بمعنى الله يا فدي غسكيا فاتبعوا كبي كوي بييا غملة إبراهيم تفركن النبي إبراهيم حنيفاً mai karkatuwa gaba ɗaya ya koma wa Allah ya kuma kauce wa sabon Allah da shirka wa ma kana minal mushrikin kuma annabi Ibrahim bai zama daga cikin mutane mushrikai ba
wannan aya na da alaka da ayoyi na baya da muka yi karatu a jiya. Jiya mun karanta ayoyi guda biyu na 93 da 94 a cikin Ali Imran. Yau shine zamu tashi na 95 insha Allah. Kullu ta'ami kana halal li bani Isra'ila illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi min qabli an tunazzala at-taura qul fa'tu bit-taurati fatluha in kuntum sadiqina faman iftara ala Allahi al-kadhiba min ba'di dhalika fa'ulaika humu adh-dhalimun sayace qul sadaqa Allah fattabi'u millata Ibrahima hanifan wama kana min al-mushrikin. Da Allah ta'ala ya bada amsa ga Yahudawa da suka kalubalanci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan wasu ayoyi da suke soke wasu a Qur'ani ko kuma wahayin da Allah yake turowa a wani zango ya halatar da abu daga baya sai ya haramtar, a wani zango ya haramtar daga baya sai ya halatar. Saboda me? Saboda tadarruj, wato ayi training din mu. In rana dai aka saukar da Qur'anin gaba dai da dokokin, me raunin imani da kin gaskiya ba zai iya shiga musuluncin ba. Amma sai Allah ta'ala ya adopting wani divine strategy, shine saukar da hukunci kadan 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 dan jikin mutane ya saba da tarbiyyar, kada a barar musu da shi, a ba su gaba ɗaya su barar da shi. To sai suke challenging, ai da ka ce kaza ne, kuma yanzu an canja hukuncin. Shine aka ce ka gaya musu, ai tun zamanin Annabi Yaqub haka ake yi. Shi ya fara haramtar wa kansa wasu ababe, kullu ta'ami kana halal li bani Isra'il. Haka Annabi Isa alayhi salam yazo yayi, gabanin shi Annabi Musa yayi. So da haka abinda kai kake gaya musu na wahayin da muka baka ba farau bane, ba sabon abu bane, waɗanda suka riga yake su ma sun aikata haka. To shine bayan Allah ta'ala yayi bayanin hatsarin irin ƙarya kuma da suke masa, sai yace kul ka ce sadaqa Allah. Wannan kul din ga wa yake komawa? Asali kul din nan khitabun ne lin nabi, wato abokin zancen shine Annabin mu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma khitabun lahu wa khitabun li ummati, magana ce gare shi kuma magana ce zuwa ga al'ummarsa. Saboda ka'ida baka daukan maganar da aka yi da cewa shi kadai ta shafa, sai an samu dalili na shari'a da yace wannan khususiyya nasa ne, wato shi kadai hukuncin ya shafa. In kuwa ba haka ba, to ya zama hukunci ne gare shi da gare mu. A magana mafi inganci, wannan ayat ta shafe shi kuma ta shafe mu, haka ta shafi sahabbai da suka rayu da shi radiyallahu anhum, cewa ka gaya musu abinda Allah ya soke wani hukunci a Qur'ani ya saukar da wani, yayi da hikima ne kuma Allah gaskiya ya fada. Idan muka duba hikimar musulunci fa, a shekara 10 na farkon musulunci a magana mafi inganci ba a farlanta sallah ba. A cikin 23 years da Annabi yana wa'azi a rayuwarsa ba a farlanta sallah ba. A shekara 10 farko ba a fallanta azumi ba. A shekara 10 farko ba a fallanta aikin haji ba. A shekara 10 farko ba a fallanta me zakka ba. Kawai abinda ake yi karantar da mutane tsagwaran kadaituwar Allah subhanahu wataala, a tantance a tabbatar zuciyarsu tauhidi ya ratsa zuciyar, ba su da kokonto akan Allah shi kadai ne wahdahu la sharika la. Sanda wannan ya shiga zuciyar sahabbai yadda su iyakar da su wata kunna, sai aka fara sauko da sauran hukunce hukunce hukunce. Don me? Don sauran hukunce hukuncen in babu tauhidi ba za a karbi aikin ban ma an yi shi. Dole sai akwai kadaituwar Allah gabanin ibadu su yi amfani. Amma ibadar da aka yi da ba a tsarkake Allah a cikin ta ba, wannan ibadar Allah ta'ala baya karbanta. Dole sai an samu kalimatu shahada ta tsaya tsayiwa na haqiqa, la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Shekara 10 aka yi ana tsarkake sahabbai, kuma ita kalimatu shahada tana da sharuɗa guda 7 da dole sai an cika su. Kowanne ka dauka akwai aya da ke goyen baya, wa zai iya irga musu guda 7 duka? Ustazu kenan kai kokari na to ku irga al-ilmul munafi lil jahl, al-yaqinul munafi lil shak, القبول المنافي للرد، الانقياد المنافي للترك، الاخلاص المنافي للشك، الصدق المنافي للكذب، المحبه منافيه لضدها. شيكينان غدا 7. تو كاتي موسو قل صدق الله، الله يا فدا غسكيا. كما مو مؤمنتي دوك ماغانا دا الله تعالى يا فدا غسكيا ني.
duk maganar da Allah ya faɗa babu maganar da babu ta da gaskiya babu wanda ya kai Allah gaskiyar labari babu wanda ya kai Allah gaskiyar magana har ma zaka kawo ayo kenan Allahu la ilaha illa hu la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fi ومن أصدق من الله حديثا والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا وعد الله حقا ومن أصدق من الله قيلا waɗannan misalai biyu a ran ma ya ba mu Allah ya saka da alkhairi dukkanin su a cikin suratul nisa na farko mu dauki iya muhallu shahid wa man asdaqu minallahi haditha ya zama karshen aya ta 87 a nisa'i sai na biyu wa man asdaqu minallahi qila zai zama karshen aya ta 122 waɗannan ayoyi biyu sun tabbata mana babu wanda ke da gaskiyar labari irin Allah babu zalunci a duniya da ya wuce Allah ya faɗi magana ka ƙaryata sannan ƙaryatawa fa musulmai ba su cika yin ƙaryatawan baki ba amma muna yin ƙaryatawan aiki shine Allah ya faɗi abin amma body language din mu sai ya nuna kenan ba a yadda ba to wannan kuma akwai hatsari ga mai imani dole idan Allah ta'ala ya ce ayi kaza ko ya faɗi abu ka yadda da shi a zuciyarka da aikinka in ma imaninka bai kai kai biyayya 100% ba to kai ta roƙon Allah a kai biyayya zuwa ga abin da Allah ya faɗa don duk abin da ya faɗa gaskiya ne babu wanda ya kai Allah gaskiyar magana don haka qul sadaqallah kace Allah ya faɗa gaskiya wannan aya wasu daga cikin masu karanta Qur'ani suka rike yawanci in an karanta Qur'ani akan dogara da wannan sai a ce sadaqallahul azim ustadu ya karanta ranan da naje ya karatu akwai sabanin fahimta na malamai akai aksar na malaman Misr suna karanta sadaqallahul azim kuma malaman kasar malaman jami'atul azhar suna da fahimtan halastin cha sadaqallahul azim dogaran su wannan aya ta 95 a cikin me a cikin ali imran cewa qul sadaqallah sun rike wannan qul sadaqallah sai a ce to sadaqallahul azim kaman sun yi biyayya zuwa ga wannan aya malaman saudiya su ba su amince da haka ba mafiya yawa suna ga bai dace a ce ba me dalili ai karatun qur'ani ibada ne kuma fahimtan qur'ani ana fahimtar sa ne gwargwadon yadda annabi da sahabbai suka fahimta saboda shine zamani da yafi kowanne inganci sai mu duba shin manzon Allah taba karanta qur'ani yace sadaqallahul azim suka ce ba mu samu an ruwaito ba sannan abubakar umar uthman aliyu al-khulafa al-arba'a mun taba samun wani ya karanta yace sadaqallahul azim suka ce ba mu taba ganin an ruwaito ba sannan a cikin manyan sahabban qur'ani waɗanda ake ganin gwanaye na a wancan zamani radiyallahu anhum irin ibnu mas'ud ibnu abbas irin su khudhaifa irin su abu darda radiyallahu anhum a cikin su mun taba jin wani yayi suka ce ba mu samu an ruwaito mana ba to in fahimtan qul sadaqallah shine a ce sadaqallahul azim ai sun fi mu fahimtan qur'anin kuma sun fi mu biyayya zuwa ga qur'ani me yasa ba a samu ɗaya a cikin su ya faɗa ba akan wannan suka ce su suna fahimtan rashin faɗan shi yafi abinda zaka ce shi sadaqallah inda suka dauka application din sa sai kai yadda fiyayyen halitta yayi lokacin da yake khutba ya ga al-Hasan wal-Husayn sun zo har ya yanke khutba ya dauke su ya karanta innama amwalukum wa auladukum fitna sai ce sadaqallah lalle Allah ya faɗa gaskiya kaga anan ba ya faɗa na sadaqallahul azim don kammala karatun Qur'ani bane kawai abun da yayi ne sai ya tuna da wata aya sai ya ce ikon Allah kenan bi ma'ana aikin sa ya dace kai tsaye da abun da Allah ya faɗa kaga kawai wanne ce kuma bai ce sadaqallahul azim a wurin ba sai suka ce to kaga inda ya halatta a faɗa da annabi zai faɗa a karanta Qur'ani na biyu an karanta masa Qur'ani kamar yadda Sheikh bin Bas rahimahullah ya faɗa a cikin majmu'ul fatawa nasa mujalladi na 7 namba na 333 yake cewa fiyayyen halitta a yana sa sahabbai su karanta bar Qur'ani min babil misal Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu annabi yace iqra alayya alquran yace aqra alayka wa alayka unzil
in karanta maka qur'ani bayan kai aka saukarwa yace uridu an asma'a min ghairi ina so naji qur'anin a bakin wani ne ba ni ba yace fa bada'atul qira'ata hatta wasaltu ila qawlihi ta'ala sai na fara karanta qur'ani tiryan tiryan wallahi in kana karanta hadisi yadda ake bayanin karatun qur'anin ibnu mas'ud kai ka san an ci da rabin ba mu ji qira'ar sa ba ina ma a ce akwai cd da tapes a lokacin amana recording la ilaha illallah annabi da kansa yace in zaka karanta qur'ani a yadda yake a danyage man sarrahu an yaqra alqur'ana ratban kama unzil falyaqra'uhu ala qira'ati ibn ummi abd in yana karanta qur'ani lokacin manzo Allah yaje sautin sai yace ku yi shiru yana zatan ko malaika ke zuwa da wahayi asalin alaran mu'min Allah ka samu adamshin su Allah ka samu adamshin su wadannan ne ake ce Allah ya samu adamshin su na hakika Allah ya samu adamshin su yace ina karatu har na isa maganar da Allah yace fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin waji'na bika ala haula shahida suratul nisa aya ta 41 ina daga kai sai ga manzon Allah yana kuka yana zubar da hawaye shi saboda me saboda ya ce na bala'i na tashin kiyama da aka ce za a zo da annabawa da mabiyansu suna shaida shi ma zai zo yayin shaida a filin kiyama sai fashe da kuka annabi da kansa dan aljanna yana tsoron filin kiyama bare ni da kai da ba mu da labarin an gafarta mana ko a BBC ba a fada ba kuma an fada kai ka san ba da gaskiya bane zuki ta malla ne don mutum baya kyauta da abin da ba nasa ba aljannan nan ta Allah ce to wani dan rahoto ne yake da hanyar da zai bada abin da ba nasa ba kai yanzu in fita a masallacin nan na ga motar aran ma sai in ce misali na baka ita na nemi a zauna lafiya ai mutum baya kyauta da abin da ba nasa ba aljannan nan fa ta Allah ce haka kawai wani ya zauna sai ce wai ya baka kuma kai ka yi da an baka ba wannan shine asalin alkafirin al-imani shine kuma me ka neme ta aurin me ita shine Allah shine kai al-imani amma al-kafira shine mutun ya baka abunda ba nasa ba kuma ka yadda shine kai sakereshe kama iska ba ganye ba ai baka kama ganyen ba iska ka rike a lokacin da annabi ya ji ibnu mas'ud yana kanta kwayan zai tsaye da shi sai na ce hasbuka ya ibnu mas'ud sai tsaye da shi sai suka ce bece sadakallahu al-azim ba gashi a hadisi Ibn Mas'ud bai fada ba to wannan yasa malaman Saudiya su suna ga bai dace ai bada da dama na malamai da suke da fahimtar sunna malamai na Azhar kaman Darul Misriya su suna ga ya halatta ai Darul Ifta na Misr suna ga za a iya fada so duka fahimtar su bangare ne na ijtihadi kuma wannan abun yayi tasiri matuka a Najeriya fadan sadakallahu al-azim me dalili babban dalili shine waɗanda muka tasirantu da karatun Qur'anin su tun 70s late 70s early 80s late 80s early 90s kusan a duk duniya wanda aka fi jin karatun su sune Misriyun kuma duka suna yi har gwani na kuma gwanin aran ma Sheikh Khalil Mahmud Al-Husari ni dai a rayuwata wanda aka yi recording muryar su a duniya ni da aran ma mun sallama ba mu da kamar su a duniya in kullun ina jin kirasa wai shi Ibn Mas'ud kan ya yake karanta Qur'ani ne wallahi ba na ganewa Husarin yana karanta Qur'ani hatta harafin da bai da wasali sai ka ji shi a karatu harafin da bai da wasali la ilaha illallah shi ya fara yin set na Qur'ani complete a duniya ayi recording kuma za a biya shi yace a aikin Allah ne baya bukatan biya fi sabilillahi yayi kuma yayi shi ba wai kira'a ɗaya ba haka yayi ta yin su kala kala ana recording din su to mun tasirantu da su a kasar nan kuma a duk duniya abinda tarihi ya kiyaye malaman Misr ne suka fara karanta Qur'ani a duniya a cassette aka watsawa duniya har malaman Saudiya daga bayan nan sun tasirantu da malaman Misr irin Sheikh Aliyu Khuzaifi baba kenan shi kansa ya je can yayi karatu a wurin su ya ji ya koyi kira'a a wurin su da kansa yake cewa ya ji yayi karatu to Allah ya musu baiwa da Qur'ani kuma da su muka tasirantu in ka dauki manya ka duba Sheikh Khalil Mahmud Husari dan can ne Sheikh Siddiq Manshawi ba Misri ne Sheikh Abdul Basit Abdul Samad ba Misri ne Sheikh Aliyu Banna Mahmud Ali Banna ba Misri ne Sheikh Mustafa Ismail
ba misi dai dai to wadannan guda biyar din a duk duniya a wadancan lokacin karatun su aka sani su suka fara yau qur'ani hidima a karanta shi a tantance shi sai zama wadannan bangarorin namu a lokacin aka fara jin yayi ake furta harafin qur'ani amma gaskiya da daewa ba iya ba hatta idan lafin hidayatul mustafida anan fa yawanci teach yourself akai ta yi shi yasa muka yi ta yin sadin da whistle voice ada hatta makharij ba a koya sai karatun su ya iso an ji yadda suke yi to su suna yawancin yin sadaqallahul azim to yawanci sai zama an tasirantu da shi an yi ta yin sa haka kamar yadda su suke yi mafhum na'am tayyib so daka ala ayi halin da matsala ce mai sauki ni in na karanta qur'ani ba nayi amma in wani bana muzanta masa fahimta me dalili iya da wasu daga cikin malaman da ya dogara da dalilin su kuma ya rike sadaqallahul azim ina fadan su a zuciyata duk harafi daya qur'ani na san gaskiya ne yadda qur'anin nan yake a hannun mu muke karanta shi haka tabi'ai suka karanta shi insha Allah ta'ala kuma haka yake Allah ta'ala ya kara ingancin sa babu kokonto akan haka Allah ya kara ingancin qur'ani to tasirantuwa da irin waɗannan karatuttuka din yana ciki karatun saudiya da ya fara iso mu shine yanci karatun sallah irin na su Sheikh Aliyu Jabir daga baya tukun naga fara samun na Sheikh Abdulrahman Sudais su Sheikh Ibrahim Saud Shuraib da kwanan nan aka ce yayi taqaudi Allahu akbar so daga baya waɗanne fara isowa amma ko su idan ka ji karatun za ka ga suna ta'athirantuwa da me da waɗancan din saboda ko lokacin da aka bude kulliyatul Qur'an a cikin aljami'a al-islamiyya wanda suka je suka assasa ta malaman Misr ne irin su Sibawaihi yawa irin kuma irin su Sayyid Tantawi su suka fara zuwa suka yi wanda daga baya zama Sheikhul Azhar su suka je suka fara yawanci assasa kulliyar suka fara karantar da kira irin su Shatibiyya da ake yi duka yawanci a bakin su aka fara koyanta so ala ayi halin matsala ce mai sauki amma dai babu kokonto ba a samu hadisi da yace sahabbai sun yi ba tabi'ai ba a ce sun yi ba annabi ba a ce yayi ba so da haka abinda aka yi fahimta shine cewa hakikatan sahabbai ba su yi ba abinda yafi zama aqrabu ila sawab shine rashin yin sa cewa sadaqallahul azim wannan ai daman duk mai imani haka ne yadda da Allah ya faɗi gaskiya ya sa muka rike Qur'ani muke karanta shi dare da rana kuma muke roƙon Allah albarkan Qur'ani dan wallahi Qur'ani yana da albarka littafi ne mai albarka kuma dare da rana muna karanta shi muna roƙon albarkan Qur'ani kuma ko a zamanin mun akwai albarkan Qur'ani da dama kai yanzu a ramba ba albarkan Qur'ani bane ni yanzu garden da nake zanin ba Qur'ani bane Qur'ani yana da albarka duk ilimin da ka tara babu mai albarkan Qur'ani mun yi karatu na zamani alhamdulillah mun yi ne don mu taimaki al'umma da addini babu kokonto akan haka har zuwa doctora mun yi karatu alhamdulillah mun yi a Najeriya mun yi a wannan Najeriya amma dukkanin karatun da muka yi na zamanin tun daga degree kai tun daga primary secondary degree MSc MBA PhD alhamdulillah duka nayi su alhamdulillah amma babu wanda nake jin tunkaho da dadi a zuciyata kaman karatun Qur'ani da iyayenmu suka fara koya mana daga baya suka kai mu gaban aramomi a karantar da mu daga baya aka tura mu je mu koyi tafsiri da ilimin fassara Qur'ani wallahi nafi jin dadi akan sa fiye da kowanne tare da bana walakantar da wancan karatun zamanin kuma mun gode wa Allah da muka yi shi kuma mun yi shi ne ba dan kanmu ba sai dan al'umma amma duk da haka inna tuna wannan nafi jin dadi na shi Qur'ani din nafi ji in samu nutsuwa a zuciyata kuma shi ne abin da za ka karanta dare da rana baya gunduranka daga cikin mu'jiza da karama na mahaddata Qur'ani da kuma mu'jizan Qur'anin wannan ina jin wani program na ana hira da wani mashhurin makarancin Qur'ani sunansa Sheikh Abdulrashid As-Sufi yana asalin dan kasar Somalia ne yana zaune a Qatar a yanzu maybe kuna jin karatun sa akwai online da dama hatta kira'o'i da mallan yake yunci zamu ga shi ma yayi ta yin su ana recording baban sa bai da lafiya aka dauke shi daga Somalia sai aka kai shi Misr asibiti yana cikin halin coma a Somalia likitoci suka ce halin da yake ciki ba zai farfado ba a bashi sati daya ko biyu zai rasu suka gagara hakuri suka dauke suka kai shi Misr asibiti suka kai shi Cairo suna isa aka auna shi aka ce to yana coma yana cikin coma fa yana ICU bai san ina yake ba yace wallahi na shiga kansa ina karanta Qur'ani
bai sanin inda yake amma in nayi tuntube a qur'ani zai gyara mini lokacin ina muraja ina koyon qira'a yace a cikin koma yake yace wallahi idan na kuskure qira'a a haka wannan halin sai bakin sa ya bude ya gyara daidai din tukunne koma koma din likitotin suka yi tamamaki ba zai iya komai ba amma aka kuskure qur'ani a cikin halin koma bai san inda yake ba ya samu brain hemorrhage a cikin brain din sa amma qur'anin nan bakin sa ya bude ya fadi daidai bakin sa ya bude suka ce duk da wannan hali suka ce sun bashi sati biyu ya rasu yace a wannan hali muna jinya san da ya shekara daya a koma bai farfado ba har da watanni amma dalilin albarkan qur'ani yace a cikin zaton da muke Allah ta'ala ya farfado da shi bayan nan ya dawo ya rayu shekara 7 zuwa 8 gabanin ya koma ga Allah yace to in ba qur'ani ba ina za a yi haka zaka karanta asatirul awwalin da kaga wannan albarkan a ciki ashe kun fahimce kiman nawa kenan da nake fada yace ina karatu a Azhar inji shi Sheikh Abdurrashid Sufi yace nazo hutu sai ke tambaya na a makaranta sau nawa kake sauke qur'ani yace duk sati ina sauka da yace sai fushi da ni sai yake mun magana wayar sa ya bace har nayi kwana 7 tukunnan sauke qur'ani ya kalle ni yace baba ban yi kokari ba yace wani kokari kai yanzu kenan duk wata ayin qur'ani sau daya kowace aya da yake da sai kai kwana 7 ka karama maimaita ta qur'ani in sau dai kake sauka to mun da katun sallah kenan sai duk wata aya sau dai kake ziyartar ta a cikin sati guda kenan yace a wannan halin mun da katun sallah haka kake kenan yace a wannan halin mahaifin ba lafiya ya dawo bai wuce kwana 3 sai ya saukan qur'ani duk kwana 3 sai ya karanta qur'ani daga farkon sa har karshen sa kuma ya rayu shekara 7 zuwa 8 tukunna Allah ta'ala ya dauki rayuwar sa qur'ani ba ga albarkar sa ba a ciki Allah ta'ala ya kara mana albarkan qur'ani don haka qul sadaqallah Allah ta'ala ya faɗi gaskiya so ala ayi halin qul sadaqallah kana iya cewa sadaqallah in ka ji aya amma ba kuma shine dalili na cewa sadaqallahul azim ba don me don sahabbai sun fi fahimtar qur'ani kuma su ba su yi ba fattabi'u ku bi millata ibrahima tafarkin annabi ibrahim hanifan wanda yake mai karkatuwa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala shine ma'ilan ila Allah wa ani shirk ya karkata ga Allah gaba ɗaya kuma ya nisanci shirka annabi ibrahim shi ake gani nabiyyu tauhid saboda tsayawansa akan kadaituwar Allah subhanahu wa ta'ala ake yaba shi shi yasa Allah yace fattabi'u kaga fattabi'u anan ya zama me fi'ilul amr ne fa'iluhu dhamirun mustatirun taqdiruhu antum so daka duk mun shiga duniya umurnin Allah shine fattabi'u ayyuhan nas millata ibrahim tafarkin babanku annabi ibrahim Allah ya kira ibrahim a qur'ani sau 69 wannan na ɗaya daga cikin waran da Allah ta'ala ya kira sunayensa kuma ana jingina tauhidi zuwa ga annabi ibrahim daga cikin manyan dalilai shine ka kanta kwai za ka ga babu kusan wanda qur'ani ya hakaito mana a cikin annaban da suka rigaye mu wanda ya tsaya tsayuwar daka wajen tabbatar da kadaituwar Allah subhanahu wataala irin Ibrahim alayhi salam wanda wannan yan sanadin har a wuta aka jefa shi Allah ya ba wutan umurni ta yi sanyi kada ta yi zafi Allah ta'ala ya ce ta yi sanyi in ka duba kissar Ibrahim a cikin Qur'ani da dama za ka ga alama aram akwai misali walaqad atayna ibrahim rushdahu Allah ya saka ma dalkari saboda lokaci burin ku da shadda kai haka wannan ayar da aran mai ba mu cikin suratul anbiya ko wa laqad atayna ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimin aya ta 51 ka ci gaba da kanta kana tafiya har zuwa ina har zuwa wa najjaynahu wa lutan ila al-ardi allati barakna fiha lil alamin ko aya ta 71 waɗannan ayoyi daga number 51 zuwa 71 in ka koma gida ka karanta su a nitsai a cikin suratul anbiya kaga irin gwagwarmayan annabi ibrahim da yayi da aka ce fattabi'u millata ibrahima hanifan ku bi tafarkin babanmu annabi ibrahim
hanifan mai karkatuwa zuwa ga Allah banda mu ai annabi mu ma Allah ya umurce shi da bi ta farkin annabi Ibrahim thumma awhayna ilayka an ittabi' millata ibrahim hanifan wama kana min al-mushrikin thumma awhayna ilayka an ittabi' sai muka yi wahayi gare ka kabi ta farkin wa annabi Ibrahim hanifan mai karkatuwa zuwa ga Allah bai kasance daga cikin mushrikai ba cikin suratul nahl kenan ƙarshen aya ta 123 ko fattabi'u millata ibrahim hanifan wa ma kana bai kasance minal mushrikina daga cikin mushrikai ba na'am inna awwal baiti wudi'a inna awwala baitin lalle ne farkon daki ko gida wudi alinnasi da aka sanya don mutane lalladhi bi bakkata shine wanda ke garin bakka mubarakan wanda yake mai albarka wa hudan kuma shiriya liman lil alamina ga talikai wannan aya tana magana ne ita kuma akan me akan ɗakin Ka'aba da kuma garin Makka inna awwala baitin lalle ne farkon ɗaki wannan na magana kan gina ɗakin Ka'aba ɗakin Ka'aba ita ce alqiblar da ni da ku muke kallo muke sallah Allah yace wudi alinnasi da aka sanya wa mutane ba wai aka ba shine ɗakin da aka fara yi a bayan ƙasa ba amma shine ɗakin da aka fara ginawa don ibada ba ɗakin kwana ba don haka sai a ce wudi ali ibadatin nasi lalladhi bi bakkata wanda aka sanya don ibada wa mutane wannan ke tabbatar da cewa ɗakin Ka'aba da ke Makka alqiblar da muke kallo muke sallah ya riga albaitul aqsa almasjidul aqsa subhanalladhi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa to ɗakin Ka'aba ya riga aqsa don haka babu wani ɗakin ibada da ya riga ɗakin Allah da ke wato Ka'aba da ke ƙasar Makka kenan ko da ke garin Makka so don haka inna awwala baitin wudi aka sanya sai kashi a fi'ili mudari'i madi mabni lil majhul da aka sanya shi don mutane mutanen nan don haka ke da shi Ka'aba da aka gina ba an yi ne kawai don musulmai ba don duk mutanen duniya su karbi sakon Allah su bauta masa sai ya ce lalladhi tabbas shine wanda yake bi bakkata da yake bakka menene ma'anan bakka malamai suka ce shine yabukku anaqal ibil aw yabukku anaqal jababira yabukku anaqal jababira bakka sunan makka ne mu anan mun fi sanin sunan makka arama zaka ba mu wa huwa alladhi kaffa aydiyahum ankum wa aydiyakum anhum bi batni makkah min ba'di an aghfarakum alayhim wa kana allahu bima ta'maluna basira muhallu shahid bi batni makkah wa na sura kenan suratul fatih aya ta nawa na'am Allah ya maka albarka aya ta 24 daidai ne so ka hutar da ustaz isa kenan yau aya ta 24 daidai ne muhallu shahid bi batni makkata kalmar makka shine wani suna na makka so da haka kaga anan mun samu bakka in kace bakka sunan makka ne da ba'un in kace makka sunan makka ne sunaye nawa biyu bakka ya zo sau ɗaya a qur'ani shine a wannan aya da muka karanta ta 96 anan kare aka kira bakka makka shi ma zo a cikin aya ɗaya a cikin suratul fatih aya ta 24 sannan almasjidul haram ya zo a cikin ayoyi nawa ya zo aƙalla a cikin ayoyi guda 15 ummul qura ya zo a cikin ayoyi guda nawa guda 2 albalad ya zo a cikin ayoyi 3 albaladul amin ya zo a cikin aya 1 wa tini wa zaitun wa tsiri sinin wa hadhal baladil amin aya ta 3 a cikin tin kaga mun samu sunaye nawa ka samu makka 1 bakka 2 almasjidul haram 15 sha nawa 17 albalad guda 3 nawa ya zama 20
sannan albalad a ummul qura biyu 22 sannan kuma albaladul amin daya ya zama nawa 23 akwai kalman qarya qarya amma wannan akwai maganganun malaman tafsiri saboda wasu a ce ishara ga makka ne wasu a ce a ga yaman ne wasu ga kaza to waɗannan su ne abinda aka yi ittifaki duka suna ishara zuwa ga wannan ƙasa ko wannan gari mai albarka shine garin makka da kuma masallaci mai alfarma mai albarka wanda ake masa hidima kasar saudiya Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi suka tsaya tsayuwar daka wajen ganin an kare haramin nan an bashi kariya kaje kaga yadda aka kyautata wurin kaga aka gina masallaci na zamani ake tsaftace shi gabannin ka aibata su ka kaddara masallacin afurka aka yi shi ya zamu yi mu kare shi ta zamu yi maintaining din sa budget din maintaining masallacin harami yafi budget din kasashe da dama a duniya amma a yanzu kana zaune ba kai sallah akan lokaci ba baka da haddin izu daya a cikin qur'ani kuma wallahi mai dan wake ma tana bin ka bashin kusan 17,000 tayi Allah isa ta gaji wai sai a zauna wai da kai ake zagin kasar Saudi Arabia ka amince wai sai a ce wa mutanen manza ne kuma kai ka yarda amma kai kuma haka na kwarai ne ka je ka biya bashin dan wake gabanin ka zo kai musu shugabannin kasar Saudi Arabia ba annaba bane ba manzanni bane suna daidai suna kuskure amma babu kokonto alkhairan su yayi kurakuran fintinkau kuma ya dace mu ai hidimar da suke wa waɗannan masallatai masu alfarma da aikin haji da umra in mun ga kuskuren mu roki Allah ya sa su gyara ne ba mu aibata su ba saboda ba annabawa bane ba mala'iku bane ba manzanni bane mutane ne a irin zamani irin namu kuma shedan yafi bukatar su fiye da yake bukatar mu saboda me saboda su suke kula da alkiblar musulmai na duniya gaba daya so da haka kar ya zama dabi'ar ka shine wai aibata shugabannin musulmai a duniya musulmai na kwarai ba har kasar irin wannan ba saboda akwai siyasar makiya musulunci sai su rika shigo da masu rubuce-rubuce da turanci dan me dan a nuna maka waɗannan su maciya amana ne an hada kai da su an cuci addini an yi kaza da kaza sai kaga haka wani musulmin da bai fahimci addini ba shi a qur'anin bai haddace izu ɗaya ba kuma bai taba sayan qur'ani ko rana ɗaya fansa ya bayar da sadaka ba amma zai zauna da shi ake zagin su yanzu ba sarki Fahad shi yasa fa aka rubuta wannan qur'ani da muke gani dan Madina mai karayawa da aya aka raba bugawan farko da yayi muassasa ta buga qur'ani a Madina kofi miliyan 50 aka buga aka raba a duniya fi sabilillah miliyan 50 kofi daidai miliyan 50 aka buga kuma har yanzu wajen buga qur'anin yana nan kuma kowa a cikin ku yanzu ya san qur'ani dan Madina aka fara tun daga karatu na Habs aka zo aka yi na wasu haka ake tayin su yanzu da Allah ko akan wannan hidimar wa qur'ani kadai da ake preserving din qur'ani ake sawwaka mana ingantaccen rubutu bai dace mu gode Allah ba wanda ya rubuta qur'ani din yana nan asali ba dan kasar bane ina ji a tarihi dan Syria ne shi ya rubuta akan wannan suka dauko shi suka dawo da shi kasar suka ajiye shi wanda ya zana masallacin haramin Makka da Madina aka gyara shi dan Misra ne a biya shi kudi yace baya bukatan kudi haka yayi ta hidima aka kammala shi ma aka ce zai zauna hidimar da yake wa addini ba abinda ba su yi na hidima wa addini yan Najeriya nawa aka kai su jami'ar musulunci suka yi karatu kyauta tun daga degree zuwa magister zuwa PhD yan Najeriya su je su ana ba su allowances wani a ba su gidan zama wani a kai su da iyalan su duka fi sabilillahi don su karanta addini su zo kasashen duniya su karantar amma kana zaune baka taba musulunci gatan naira 10,000 ba amma wai duk sharrin Saudiya kai ne gaba wajen fada wai kace wai sun ci amanar addini kai me kai wa addinin haba muna zaune sai surutu babu aiki wasu suna aiki kana musu hisabi an taba yi wa addini aiki da surutu ai ina gaya muku ba a kada mai aikin alheri da surutu ana kalubalantar mai aikin alheri ne da aikin da yafi nasa kai ka zo kai musulunci aikin da yafi nasu mana to da wannan shine sai ka kalubalance su haka ne yan adam ne za su yi dare za su yi kuskure wannan babu kokonto babu wanda yake amma abinda muke so gane shine suna da alkhairai da dama kuma kuskuren nan insaniya ce haka Allah ya halice mu kuma haƙƙinka ne don hidimar da suke wa addini da amanar da Allah ya ba su na haramai mu tsaya tsayuwar daka mu tabbatar da mun roki Allah ya takaita kurakuran su idan ma sun yi kuskuren mu roki Allah kada Allah ya sa mu gani Imamun Nawawi rahmatullahi alai yace da idan za mu je karatun addini sai mun je kasuwa mun yi dako a dan ba mu kudi
sai mu yi sadaka da kudin ba fa mu ci abinci ba mu yi sadaka da kudin sai mu rika tawassuli da wannan sadakar cewa ya Allah wanda suke wa addini hidima suke karantar da mu in sun yi kuskure Allah ta'ala ka sa kar mu ga kuskuren su kuma Allah ka yafe musu su fa magabata na kwarai kuskuren shugabannin su da malaman su suke roƙon kada Allah ma ya sa su gani har suke dako suke sadaka mu kuma muna kasa kunne mu ji sharrin da za a yi wa shugabannin addini mu dorar wani abun ma da za a aibata su ba gaskiya bane amma kana zaune a Najeriya babu abun da ka taba yi wa musulunci ka addinin baka karanta ba haƙƙin Allah ma na sallah akan lokaci ba ka yin ta iyalinka ka ci amanarta ka dake ta wata ma ka gurdata duk anguwar ku ba wanda baya bin ka bashi har me ya tsabe tana bin ka bashi me masa na bin ka bashi me dan wake na bin ka bashi me sayar da fiwa wata yana bin ka bashi dan a taban anguwan yana bin ka bashi kuma duk anguwar Allah ya sake maka kuma ka zo ka zauna teburin mai shayi ka ce wai aishuwa gabanin Saudiya sun lalace kai kuma kai me ba haka ake yi ba a yanzu don Allah wai wanda ke rayuwa a kasar mu a yanzu da duk kalubalen da muke ciki kalubale na addini wai kai kake ganin laifin su kadai me yasa ba za ka gana ka ba in ma ganin laifin ne mana ni Isa in zauna in duba laifina aran ma ya duba nasa kai ka duba naka Allah ta'ala ya yafe wa shugabannin Saudiya kurakuran su daidai din su Allah ta'ala ya karba ya ba su lada ninkin baninki hidima da suke yi wa addini a masallatai masu alfarma masu zuwa aikin haji da masu zuwa umra da irin daliban da suke kwasa a duniya ana karantar da su a jami'ar musulunci ta Madina jami'atu ummul qura yanzu hatta masu karanta ICT engineering duk ana diban su a kai Saudi yanzu fi sabilillah kuma duk karatu fa na me ake na sabil ne fa bulus ne in ka je komai baka za a yi duk abin da baka sani ba haka za a baka wani dalibi abin da ake bashi na allowances idan ya tafi karatu musamman kimfadi da bishop petrol and mineral da take dammam wani abin da za a bashi yana dalibi ya je karatu idan yana nan Najeriya yana GA ko assistant lecturer allowance sa tun yafi albashin sa nan kuma duka an masa gata yayi karatun ya dawo kasar ka amma duk da kana zaune kana zagin masu wannan kuma duk alkairan su baka gani ba yanzu maintenance masallacin annuri yayi muke fama da shi DJ yana nan shi zai gaya muku wannan masallacin kawai mu yi salloli biyar ayi juma'a ayi tarawih ta hajjul mu yi tafsiri ayi ta'alimat yayi ake yi karamin aiki ne in muka gaya maka albashin da ake biya da aka yi outsourcing na maintenance na masallacin nan yayi sheka mamaki yanzu nan extension muke yi na masallaci da makaranta don masallacin akwai makaranta akwai kula da sabbin musulunta akwai harkokin marayu akwai karantar da yara akwai secondary akwai primary da makamantansu yanzu extension muke anan shekara nawa ana yi mun shiga na uku duk da zai wahala ga masallacin da ake damuwa da shi irin nan amma har yanzu ba mu kammala ba naira biliyan kudi muke nema mu gama aikin har yanzu ba a samu ba kuma yanzu an kashe sama da extension din an kashe sama da naira biliyan biyu to yanzu hakan da ake wani zai ce masallacin kuma shi ko bai taɓa ba da naira 20 ba addini eh masallacin muke yi ɗakin Allah ne ɗakin Allah ne a Abuja akwai masu gidajen biliyoyi su ba kai magana ba sai ɗakin Allah za ka yi eh mun yi ɗakin Allah ne kai in ban ka ce ba mu iya ba kai ka je ka hada naka ka yi in ka gina abin da ya dace zai ka zo ka ce mana ga yadda ake yi sai mu koya amma mu wannan din muke mu shine priority mu kuma ba sallah kare muke ba mu a nan wurin masallacin matsayin sa yafi jami'a haka muke ganin sa saboda shi dafa duka ne komai multipurpose ne komai anan ba abinda ba ma yi muna da department anan kaca kaca eh gabanin ka ce masallacin eh masallacin mu shi muke yi ba kai ma ka je kai wanda kake so in ka ce ba mu iya ba sai mu ce eh mun yadda ba mu iya ba je ka gina in ka gina sai ka zo ka koya mana haka ake harkan addini ba wai ka je ka zauna naira 20 ba za ka ibara ba kuma wasu na yi kana musu hisabi mu ba haka muke so ba aiki muke so kai mu muna kwatanta dan abin da za mu iya ko muna roƙon Allah ya karba ba dan halin mu ba subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk gobe za a tashi akan aya ta 96 dan tafsirin ta ba zai yi ba aran ma gobe za a sake ta insha Allah